a ci gaba da gashe suya sayar sallah a daidai wannan lokaci kuna tare da ni Abdul Nasir shugaban cibiyar nisa tsakanin ki da yara sai kallo sama cibiyar nisa sama kai tsakanin ki da yara sai kallo a haye sama cibiyar nisa sama sama tsakanin ki da yara sai kallo haba mata ba a fi ku wanka ba ashe dai ba za fi ku kulli ba idan dai ba a fi ki samu ba ashe dai ba a fi ki sauri ba haka na gani ba dan hakilo ba garin so ba zai yi nisa ba sama saura mu je mu kwashe kar ai rakon kura in babu murya ya zanna kai kara ba murya an gobe zai zo ba sama sama cibiyar nisa tsakanin gida yara sai kallon kujerar zakar gida wata zama da mata amma wanta dindindin sai amarya sama kujerar zakar gida kai na ga dan dayo sai ku ci dan mogara aka ji hakkin an guru ba shi da ya gurin da kallo wani yana lafiya na shaka sako to ka dan kawo kawo wai balaka dan uwa dan balaka dan uwa tashi